duk malaman da kuke ji suna wa'azi suna ce a bar abu kaza shirka, waɗannan su ne asalin malamai magadan annabawa. Duk malaman da kuke ji suna tsanantawa akan kar a haɗa Allah da kowa a cikin bauta, suna ce abinda su wane da wane da wane suke cewa dinnan haƙƙin Allah ne, a bayar Allah shi kaɗai. Waɗannan su ne magadan annabawa. Duk waɗanda ba su ba magadan annabawa ne, magadan shaidanu ne. Ku riƙe Allah shi kaɗai, ku riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Wannan shine sakon Allah kuma shine sakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya gaya muku wani wanda ba Allah ba, akwai wani abu a wurinsa shi ma wanda Allah ya rage ya bashi, ƙarya yake yi, wallahi zai hana ku daga hanyar Allah ne. In kuma ka bi shi fatul kafi jahannama maluman madahura, za a jefa ka a jahannama kuma ba zai iya hana a jefa ka ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wa'azinsa ya rika ce ma mutanensa, yace ni fa ba zan iya hana Allah ya maka komi ba idan ka mutu kana shirka. Haka yace wa al-Abbas ibn Abdul Muttalib, babbansa dan uwar mahaifinsa. Da ya gama sai yace ya Fatimatu binta Muhammad, ya Fatimatu yar Muhammadu. Akwai wanda manzan Allah ya yana so a duniya sama da Fatima? Yace hiya bata'atun minni, yace ita tsoka ne daga jikina, wani bangare ne nawa, amma yace mata amfiri nafsaki minan na, ki tsere da kanki daga wuta ta hanyar karki shirka, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. In aka je gaban Allah akan maganar shirka da tauhidi, ba zan iya amfanar miki da komi ba. Don Allah da wasa manzon Allah yake wannan. Dukkan annabawa saboda tsananin tsoron maganar shirka za su yi addu'a su ce Allah ka tsare ni da shirka, Allah ka tsare zuriya ta kar su yi shirka.